Idan ka san kai beginner ne ko kuma har yanzu baka iya making profit a market, to wannan bidiyon naka ne. Za mu fara ba da signal kyauta. Sannan yadda za mu dinga ba da signal ɗin shine da wannan indicator ne. Idan buy za a yi zai nuna buy. Sannan idan sell za a yi haka zai nuna sell. Amma ba za mu fara ba da signal ɗin ba sai Telegram channel ɗin ya kai 1000 subscribers. Sannan za mu fara ba da wannan signal ɗin. So abin da za ka yi yanzu shine ka yi liking ɗin wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa, sannan ka yi comment ka danna don. Sannan idan muka kai wannan matakin sai mu fara ba da signal. Yanda za ka yi joining ɗin mu a Telegram shine akwai link a bio ɗina. Ka danna bio ɗina, sannan za ka ga link. Sai ka danna kan link ɗin, zai kai ka Telegram channel ɗinmu, sai ka yi subscribing. Sannan ka jira. Kafin nan akwai update da yawa, akwai strategies da yawa da muka sauke su a channel ɗin. Za ka iya fara kalla kafin mu fara ba da signal ɗin.